Bismillahirrahmanirrahim. Yabo da godiya masu yawa sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya wajabta mana ladubba waɗanda suke masu dacewa wurin biyayya da kuma wato miƙa wuya zuwa ga karantarwa ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya sanya mana haka subhanahu wa ta'ala, kuma ya sanya biyayya gare shi biyayya ce ga Allah, kamar da Allah madaukakin sarki ya faɗi wanda ya bi manzon Allah hakika ya bi Allah. Ina yabansa da kuma gode masa mai girma da ɗaukaka wanda ya tsarkaka gabar dukkan wata sifa ta tawaya bisa haskaka zukatanmu da ya yi wurin dagewa akan sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya wanda ke faɗi kuma yana shiryarwa zuwa ga tafarki. Allah tabaraka wa ta'ala ce ka faɗa musu ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya so ku ko ya gafarta muku zunubanku. Allah mai gafara ne mai jin kai. Da kuma shaidawa lalle biyayyen talikai annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa ne, kuma zababbansa cikin bayinsa, kuma wato zababbansa cikin wato bayinsa kuma badadinsa. Ya aiko shi don jin kai ga talikai, ya aiko shi jin kai ga talikai da kuma wato abin koyi ga masu bin tafarki, sa'annan kuma ya sanya shi hanya ce ga dukkan wanda zai zo ya bi wannan karantarwa ta wannan addini da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi Muhammad. Ira da amincin Allah tsarkaka masu daɗi sun tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa waɗanda suka ba da gaskiya da shi, suka kuma taimake shi akan wannan karantarwa ta addini, da kuma dukkan wanda ya kyautata koyi gare su cikin bin wannan tafarki har zuwa ranar sakamako. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa muna daga ciki. Yan wa musulmi, ga fassarar khutbar mu a yau da yardar Allah tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan take kamar haka: kujeran malinta a Najeriya a yau ina za ta kai ne? Kujerar malinta a Najeriya a yau ina za ta kai ne? Yan musulmi, ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya kore mana tsoronsa. Ina kuma keɓantar kira ga malamai na haka. Ina faɗi, malamai ku ji tsoron Allah, malamai ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala yadda ya kamata, wato ku ji tsoronsa, sa'annan ku kiyaye ladubba waɗanda suka dace ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wato biyayya gare shi, girmama shi, martaba shi, darajanta shi alaihi salatu wassalam, da kuma wato miƙa wuya izuwa ga saƙon da ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, da kuma biyayya gare cikin sunnarsa ta faɗi ko kuma ta aiki. Haka nan ku yi hankali, ku kuru da sabawa, wato ku yi hankali da sabawa kyakkyawan ladabi ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wurin
sunnarsa bisa yi mata tawili mara tushe, tawili wanda yake mai rauni, fassara wacce take ba ta da makama, ba ta da madafa, don wato tsoron kada ayyukanku su lalace alhalinku wato ba ku sani ba, kuma tsoron karku hada cikin wato fitinar bid'a cikin addini wacce take jawo wato mummunan sakamako. Fitinar bid'a cikin addini da kuma rura wutar haka musulmi fada tsakaninsu akan lamura da suka shafi addini don kawai san zuciya ba don Allah ba, a kore sunnar annabi, a ƙin ladabi da sunnar annabi, a yi mummunan tawili ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, a kuma gwara kan wato musulmi. Wannan babu shakka yana jawo mutuna da musiba a cikin al'umma, bal waɗanda da gangan suke haka ana musu tsoron wato mummunan ƙarshe. Allah madaukakin sarki ya tsare. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai girman daraja da ɗaukaka wanda ke faɗinsa shine gaskiya, faɗinsa tabaraka wa ta'ala shine daidai. Tabaraka wa ta'ala yana faɗi, ya ku wanda ka ba da gaskiya da Allah da manzansa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ku wanda ka ba da gaskiya da Allah da manzan tsira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kar ku wuce gaban Allah da manzansa annabi Muhammad, kar ku wuce gaban Allah da manzansa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malaman tafsiri suka ce da faɗi ko aiki, azarbaɗi, wuce gona da iri. Annabi ya faɗi magana kai ka tashi ka tsallake ka wuce faɗin annabi. Allah yake cewa to kar ku wuce gaban Allah da manzansa. Wanda ya wuce gaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama to ya san abin da ya jawo kansa. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, domin Allah mai ji ne ga maganganun bayi ko masani ne da abin da suke aikata. Allah ya sake faɗi, ya ku mu'minan bayi mutanen kirki, kar ku daga muryar ku sama da muryar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kar ku yadda ku yi haka. Allah tabaraka wa ta'ala yana kiran mu zuwa wannan ladabi na wato girmamawa da martabawa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kar ku dore muryar ku, kar ku daga muryar ku akan muryar annabi Muhammad. Lokacin da annabi ke raye ba a so mutum ya zo ya daga murya da ƙarfi sama ga annabi Muhammad. Malamai a yau suna cewa kada ka daga murya akan muryar annabi shine kar ka zo ka dore maganar ka akan maganar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In an ce annabi ya faɗa to kai ma ja mulki a wurin, kai ma ka sallama, ka miƙa wuya, ka biyayya, ka yi koyi da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar kuma wato ku rika bayyana masa magana da ƙarfi kamar yadda kuke yi tsakaninku, ko ku kira shi da sunansa gaya. A'a, ku martaba shi, ku ce ya ma'aikin Allah, ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Don me? Don tsoron kada ayyukan ku su lalace a ranar ku sani ba. Duk masu ladabi, masu sanyaya murya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun a wancan zamani har a yau, masu ladabi su sassauta muryar su mana da an ce annabi ya faɗa sai su ce to shi kenan mu ma mun tsaya a nan, mun tsaya ga faɗin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kuma gamsu kuma kan wato ya isar mana. Don haka yan musulmi wanda bayin haka to ana tsoron kar ayyukansa su lalace. To lallai masu sanya muryarsu, masu ladabi, masu tawadu, masu miƙa wuya ga umarnin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ne Allah ya jarrabe zukatansu
wato da tsoronsa na gare su gafara da lada mai girma. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kyakkyawan koyi da ladabi ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku sani yan uwa musulmi, shiriya tana da wato ɗaure take cikin bin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. An yi wa shiriya da baibayi da bin annabi, sai ka zo ka bi annabi sannan ka zamanto kana kan shiriya, domin Allah yana faɗi sharadi in kun bi shi to za ku shirya, in kun bi shi to za ku shirya sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da wato biyayya ga wato sunnar magadansa mutanen kirki shiryayyu. Ya hore mu akan kai ce na hore ku da bin sunnata da sunnar khalifofina wato shiryayyu mutanen kirki, ku riƙe kuma karantar wasu da koyi gare su da kyau. Kuma lallai Allah tabaraka wa ta'ala mai girma mabuwayi da ɗaukaka, wanda babu abin da ya fi ƙarfinsa subhanahu wa ta'ala, ya tsawatar da a daina saba wa annabi akan san zuciya sallallahu alaihi wasallama. Allah yake cewa lallai waɗanda suke saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to su kuru su yi a hankali, kar fitina ta same su ko kuma azaba mai raɗaɗi, kada fitina ta same su ko kuma azaba wato mai raɗaɗi. A kiyaye wannan, falyahdharil ladina yukhalifuna an amri an tusibu fitnatun, kar fitina ta same su ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Allah tabaraka wa ta'ala ya wato kiyashe mu. Ku sani yan uwa musulmi, duk wani wanda yake koyi da duk wani wanda yake na kusa ko nesa, duk wani mai koyi da na kusa ko nesa kuma yake barin koyi da manzon tsira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to wani sarfa yana cikin batane ƙarara. Don haka lallai sai a wato kiyaye duk wani wanda yake koyi da wannan kusa ko nesa sannan yake barin koyi da manzon tsira annabi Muhammad, to ya san yana kan batane. Allah ya tsare. Yan wa musulmi, yaushe kujerar malinta a Najeriya a yau ta zamanto abun wargi, abun wasa? Yaushe kujerar malinta a Najeriya a yau ta zamanto a bar wargi, a bar wasa, wurin ƙarin gishiri cikin addinin Allah ba tare da ilimi ba, ko kuma da wurin wato shishigi da taurin kai da tsaurin ido, mutum ya yi kasassaba ya ba da fatawa ba tare da wato ilimi ba. Dama can akwai wani faɗi cewa masu wato tsaurin ido a cikin kurin fatawa, to su ne masu tsaurin ido cikin wato kasancewa cikin wutar jahannama. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare. Dan musulmi, yaushe ma kujerar malinta a Najeriya a yau ta zamanto kuma biyayya ce ga annabi Muhammad, da kin hadisinsa, da kin sahabbansa, da kuma wato manya-manyan magabata cikin wannan al'umma da suka yi ɗawainiya cikin wannan addini, suka yi wa wato sunna hidima. Yaushe kujerar malinta kuma ta zamanto irin wannan rashin ladabi har zai zamanto an yi haka? Allah tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya tsare mu. Kuma lallai yan wa musulmi, ba shi yiwuwa neman kujera ko neman matsayi ya zamanto sai mutum ya yi wato rashin ladabi da rashin mutuntawa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ya kushe sunnarsa, sai ya yi kiyayya da ita, sai ya yi adawa da ita, kuma sai ya gwara kan musulmi don kawai neman suna ko wani abu. Ko babu wani malami ko wane ne shi, duk matsayinsa, duk girmansa, da
da ya isa ya ayyana kansa ya ce shi ne wato mufti ko mai fatawa ba shi, kamar fatawar ta zamanto wato wasan yara ne. Allah ya tsare mu. Abdullahi dan Abbas Allah ya masa rahama yana faɗi yake cewa malamai rabbaniyun ai malaman kirki masu tarbiyyantar da al'umma zuwa kyakkyawar karantarwa su ne waɗanda suke karantar da mutane ƙananan ilimi kafin manyan ilimin. Saboda haka a yanzu ana son burgewa a ɗauko gingime mai ilimin da shi wanda ya ɗauko ɗin ma bai sani ba, kuma a ƙarshe ya buɗi baki ya faɗi jahilci ya bata kuma ya batar. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Yaushe neman suna da neman matsayi da neman a ce ni ne ana muni ya zamanto har sai an wato yi rashin sanin ya kamata ga sunna ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗi umarni cewa ai kaza a ce wannan abin shi da annabin da shi ne yake ba da ma'aunin bid'a, yau kuma a ce abin da ya shi ne ma bid'a ne. Shi kansa annabin sallallahu alaihi wasallama an masa tabo kenan mara kyau. Allah ya wato tsare mu. Dama lallai neman kuɗi, neman matsayi, neman wani abu in ba a yi hankali ba ana jefa kai cikin wato bala'i. San nuna kai a cikin wata maganar hikma cewa san nuna bayyana shi ke karya ƙashin baya. Yan wa musulmi malamai a daina ziga waɗanda suke amawa, a daina jefa musu rikici, a yi haƙuri kar a cutar da Allah, kar a cutar da manzan Allah, kar a cutar da mu'minai, a yi haƙuri a bari. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi lallai waɗanda suke cutar da Allah da manzansa Allah ya tsine musu a duniya da lahira, kuma ya musu tanadin azaba ta wulaƙanci. Wanda kuma suke cutar da mu'minai maza da mata ba wani dalili ba cas ba a suke cutar da su, to sun ɗaukar wa kansu buntu wani ƙaton kaya na laifi da kuma laifin da ke da girma. Allah tabaraka wa ta'ala ya agaje mu tsare. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana faɗi yana cewa na barku akan tafarki wanda yake tangaras fes bari, babu wani dugu-dugu, babu kura, babu datti. Wannan tafarkin wato daransa kamar ranar sani, ma'ana mai sake babu wani duhu. Da haka Allah ya ba mu iko ya wato taimake mu. Babu alkhairi sai cikin bin annabi Muhammad, babu alkhairi sai cikin bin annabi Muhammad. Manzan Allah haƙƙan da gaske shi yake bi, mun ba da gaskiya kuma mun bi annabi Muhammad. Allah tabaraka wa ta'ala ya hore mana kyawawan ladubba wurin bin annabi Muhammad da kuma gamsuwa da duk abin da aka ce ya zo daga ma'aikin tsira annabi Muhammad. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana musifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi da duniya lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.